Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun zo muku yau da sabon platform mai suna sample program, wanda wannan platform din a kullun ta Allah ka samu kuɗi ba tare da ka sha wahala ba, kuma ba kananun kuɗi za ka samu da wannan platform ba. So abin da yake so da ku shine ku biyo mu dan ganin yadda za ku yi register da wannan platform, kuma abin da yake so in ga muku shine kada ku sake ku tare wannan bidiyon, saboda yadda za ka gane yadda za ka yi register da wannan platform mai suna sample program. Wannan platform ne da ya zo wanda ake samun kuɗi da shi, ba wai kananun kuɗi ba. Ku biyo mu dan ganin yadda ku register da wannan platform mai suna sample program. Yanzu zan nuna muku yadda ku register da komai da yadda ku sa kuɗi da kuma yadda za ku cire kuɗi da kuma yadda ku sai inji mashin ɗinki na. Kamar yadda kuke gani, za ka sa number waya ka ne. Idan ka gama sa number waya ka sai ka sa password, wato nambobin sirrin ka. Gashi nan sai ka sa a ƙasa ma sai ka ƙara sa irin wanda ka sa a sama. Gashi nan su wannan nambobin da kuke gani a gefe gashi nan duk dai na sa, sai ku ba sai ku danna register. Idan kuka danna register zai kai ku kan dashboard. Gashi nan yana loading, ku jira dan ganin yadda ku yi komai da yadda ku sa kuɗi da yadda ku sai ku jira dan ganin yadda zai kai ni kan dashboard dina. Zan nuna muku yadda za ku sa kuɗi da kuma yadda ku zo ku sai inji da kuma yadda ku yi refining. Yanzu kamar yadda kuke gani gashi haka ne main dashboard dina yayi successful register kenan. Sai ku zo wajen recharge, kamar yadda kuke gani zan danna recharge. Gashi nan na danna recharge, to sai ka zaɓi na amount ɗin da aka yi. Idan na 3,000 da aka yi, so sai ka zo ka danna option 1 ɗin nan. Sun baka option ɗin payment method, sai ka danna shi. Gashi na yanzu na danna 1. Gashi sai ku zo wajen wannan, gashi sai ku yi copy account number. So idan kai copy ɗin account number kamar yadda kuke gani, idan ka gama ka biya sai ka zo ka danna nan alamar ka yi transfer kenan, sai ka dawo baya back. To sai ka zo nan wajen, a nan za ka zo ka siyi injina. So ga sai ka zaɓi na amount ɗin kuɗinka da kasa. So kamar yadda kake gani, kowanne gashi wanda a kullum za ka sami profit ɗinka, iya kuɗin da kasa, iya profit ɗin da za ka samu da wannan platform mai suna sample program. So yanzu ku biyo mu dan ganin kuma yadda mu nuna muku yadda ku cire kuɗi da kuma yadda ku yi inviting ɗin abokinku domin wato ya shigo, kuma sannan abokin ka ya shigo akwai final bonus da ake bayarwa shi ma. To kamar yadda kuke gani, ga sai ku zo wajen wannan, to anan za ka yi copying ɗaya final code ɗinka, wanda idan ka tura abokin ka ya shigo kana da bonus ɗin da a baka na final bonus. So anan gashi nan sai ka danna wajen copy, wato idan gashi nan nayi copy successful, kamar yadda kuke gani nayi copy. So zan nuna muku kuma inda ku zo ku yi withdraw. Yanzu haka ga wajen nan kamar yadda yanzu zan danna, to gashi sai ka zo ka danna amount. Yanayin withdraw din su daga kan 1,200 zuwa abin da ya sama 50,000 a rana ka iya cewa. To gashi yanzu haka kamar yadda kuke gani, idan na ci ya kamata ku hanzarta domin ku yi register da wannan platform mai suna Simple Dex, saboda wannan platform ne da ya zo da alheri kuma wanda ana samun kuɗi da shi sosai. Kamar yadda kuka gani ya nuna muku yadda ku yi komai da komai. So yanzu sai ku yi gaggawa zuwa ku yi register da wannan. Mun gode, ku yi mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa.